Kamar yadda ya ce za mu yi bayani ne akan wato Visual Basic, me ake nufi da Visual Basic. A yau za mu yi magana ne akan yadda ɗakin Visual Basic yake, sannan ya ake aiki da Visual Basic. A gurguje dai ba tare da ɓata lokaci ba, mun san da cewa Visual Basic is a high-level language developed from the earlier DOS version called Basic. Basic means beginner's all-purpose symbolic instruction code. The code look like English language and it is very, very easy to use. And in kana da Visual Basic already, abinda za ka fara gani idan kai launching Visual Basic, akwai toolbar, akwai solution explorer, akwai properties window, akwai toolbox, akwai form design. And duka wa'annan abubuwan yadda ɗakin yake kenan. Wannan toolbox shine ke bamu damar mu yi designing duka application da muke so. And this is the window form. This is where we design our interface. And this is the solution explorer where the forms and the code gathered. And nan properties windows, nan da dai sauransu. Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Za mu yi magana ne akan wato toolbox. Toolbox give you access to the control that you use on the forms. Toolbox yake baka dama kai aiki da object ɗin da kake aiki dan kai designing interface. Misali kana so kai zanen software da zai register mutane ko kuma a wani abubuwan da ya shafi irin accepting input daga user da dai sauransu. Wayannan su ake buƙatan object ɗin a inda ake samun su, ga sunan suna gefen nan. Sannan element of the tools akwai objects ɗin da suke cikin tools ɗin, akwai picture box, akwai text box, buttons, checkbox da dai sauransu. Duka wayannan object ne, ana ce da su controls, in other way around ana ce da su controls, in other way around ana ce da su object. Sannan duk ranar da za ka yi designing applications, so dole ne za ka aiki da object ɗin. Sai sa muka ce application is a combination of object that work together to make something useful. Yadda na gaya maka kenan, kana so kai aiki da picture box misali anan, yace muka ce picture box basically used to display image. Yawwa, duk lokacin da zaka aiki da abin da ya shafi image, zaka aiki da picture box. Text box allow to accept data and also use as an output. So text box shi ma kana so buƙatar misali kana so kai software kamar yadda nace zaka yi register student ko zaka yi register wani abu haka dai wanda zai accepting input daga waje dai, text box shi ma yana aikinsa. Button shi ma used for command buttons. Saboda in baka manta ba, lokacin da kake aiki da wani ko da wani software ko na wayanka ko na wani iri, zaka ga akwai wasu abubuwan da aka ce maka next, click me ko kuma submit, finish, next. So duka yawanci ake aiki da buttons ne kenan. Akwai checkbox is allowed to select multiple options from the list. Misali kana so ka aiki da software da zai ba da dama ka yi mutum ya selecting multiple options, to shi ma akwai su object ɗin da yawa. So na ɗan ciro mana abubuwa kaɗan ne wanda ya kamata a ce mu ɗan san da su, suka san da cewa su ne object ɗin. Mu je akwai wani ga abin da ake ce da shi common properties. Saboda daman ban manta ba, akwai 3 steps for you to make a successful application. Akwai designing the interface, working with the properties, sannan kuma coding environment. So wa'annan abubuwan anan muna da properties saboda na gama bayani akan wato tools ɗin da zamu yi dragging mu kai zuwa interface window form namu domin mu yi designing software ɗin. And anan common properties, wato the common properties, abin da ya fi yawanci aka fi aiki da shi kenan. Akwai name, back color, fore color, font size, text. Anan ga ka ce maka name, misali kana da wani object da kai dragging ko kuma object da ka kawo daga tools ɗin, zaka zo ka gani cewa yana da suna, maybe button ne ko level 1 ne ko whatever it is. Zaka zo ka sa misali anan aka ce example object, sunan object ɗin is button 1 misali. Anan wajen sunansa kamar yadda muka gani anan, wajen sunansa an ce da shi btn submit. Kaga an canja sunan wato button ɗin ne zuwa btn submit, wato kenan button ɗin aikinsa na submit ne kenan, ya bashi suna. Saboda koyaushe in zai aiki da software, idan zai aiki da program ɗin, ya san da cewa aikin button 1 nan ga sunan shi ya koma daga button 1 ya koma zuwa btn submit. Anan kuma text submit, kaga wannan ga yadda yake anan text, shi ma a properties ake samun shi. Misalin kana so ka canja text content, akwai bambancin button name da kuma text content. Misali sunan button daban, text content daban. Shine idan ka duba akan wani ko da wani software ka ga nan ce maka click me ko kuma submit me or whatever it is, sai kaga an rubuta submit. So duka wannan a text content ne ake aiki da shi. And anan akwai properties ɗin, ga yadda properties ɗin yake, shine yadda inda ake samun property. Akwai abubuwa da dama da zaka yi a properties depend on the object ɗin da kake aiki, saboda kowane object ɗin yana da properties nasa.
A nan akwai solution explorer kamar yadda na gaya muku, akwai solution explorer, akwai toolbox, akwai workform design window and duk dai a nan muna da solution explorer, a project connection of forms and code that make up an application. Kamar yadda na gaya muku, is a combination of forms and code that make up the application, inda matarin forms ɗin da kake creating lokacin da kake designing form naka da dai sauransu. A nan za ka zo ka gani cewa an duka form da kai creating a solution explorer zaka na samun su, duk abin da kai komai kai connecting da database kuma menene duka zaka na samun duka details din a gefen nan a solution explorer. Kar ku damu, idan muka shiga kan yadda programming yake za mu zo mu gan yadda ake aiki da shi. Yanzu bai mu shigar da ku kan cikin Visual Basic a gurguje mu ga yadda programming yake. A nan ina cikin Visual desktop environment nawa, so bari mu shiga kan Visual Basic. Kai clicking akan start menu. A nan ina da Visual Basic 2012 zan yi aiki da shi. Idan kai launching nashi, bai mu dan jira. A nan gefen nan mu aje hankalin mu a gefen nan recent programs naka, duk abin da kai creating recently zaka na samun shi a gefen nan. Sannan kana so kai creating new project, zaka zo kai clicking akan new project ɗin. Sannan kuma kana so ka buɗe maybe program da kai creating amma baya cikin recent, zaka iya shiga nan domin ka je ka cakulo shi ka cire shi. Domin clicking akan new project mu gani. Idan kai click akan new project, akwai wani dialog box da zai display maka, yana tambayan ka wani program za ka yi creating. Ka sani cewa akwai programs da yawa wanda za ka yi da shi a cikin Visual Basic, saboda akwai su C++, akwai C#, akwai SQL Server da dai sauransu. A nan za ka yi clicking kan Visual Basic, a nan kuma sai ka yi clicking kan Window Forms, and a nan kuma sai ka zo ka bashi sunan yadda kake so programming naka ya kasance. Ok, a nan za ka yi browsing inda kake son location na program naka ya kasance kenan. In ka so za ka yi clicking, a nan kuma sai ka ka danna ok. So in ka danna ok, a nan za ka zo ka gani forms naka zai bayyana. Kamar yadda na ce muna da toolbox. A nan ba ku manta ba, na yi bayani akan toolbox inda na ce akwai different controls da za ka yi aiki da shi domin kai designing interface naka. A nan kuma shine da na gaya muku, a nan akwai solution explorer inda na ce muku za mu yi bayani akan wato yadda form ɗin yake, inda duk forms da kai creating za su kasance a solution explorer. A nan kuma shine properties da nake bayani akai. So duka za ka iya aiki da shi. So abin da muke so mu yi aiki a nan shine cewa idan kana buƙatan ka zana ko da wani applications haka, it depend on yadda kake son window naka ya kasance. So za ka iya resizing nashi, za ka iya increasing size nashi, duk dai yadda kake son yadda form naka kake so kai beautifying nashi. A nan let me just say bari mu ga yadda ake designing the first programs in program to display hello world mu gani, saboda ban san me yasa ba duka yawanci beginners ake iya samun cewa the first program they created ana samun hello world. Ban san me yasa ba. In ka duba masana akan harkan designing programs, za ka gan cewa su ma the first program they design is program to display hello world. Wataƙila akwai albarka a cikin lamarin yadda ake ce a yi displaying first program naka kasance hello world. Da haka bai mu ga yadda ake designing hello world program. Amma kafin nan, kamar yadda na gaya muku, muna da 3 steps for you to make a successful application: designing the interface, working with the properties, sannan kuma working with the coding environment. Now I'm going to design, also work with the properties. At the end, I'm going to work with the coding environment. So I want to design a program to display hello world. Now click on the toolbox here. Now when you click, and then you can scroll down here if you like. You can check for a button, a command buttons. So you see yana baka har da information akan yadda button na yake. Kai click and drag sai ka kawo shi kan form naka, ko kuma kai double clicking duk abin da kake so. You can increase the size of the button here. Now I drag, I want to design. So after designing, I need to work with the properties. Sai ka zo gefen nan kamar yadda na ce maka, akwai name, akwai text content, akwai color, akwai for color da dai sauransu. And a nan zai ka zo ka duba inda aka rubuta text, sai ka removing sunan shi wajen text content ɗin, sai ka rubuta, sai ka cire sunan shi, ka ce maybe mu ce okay, now click me. For instance, I'm going to type click me. Idan kai clicking kan click me, za ka lura cewa form naka ya canju daga button 1 ya koma me click me. But har yanzu sunan form button ɗin shine button 1. In kuka lura button 1 ban canja name ba, because I'm dealing now with the text content. Sai mu je sama. Idan muna neman name, sai kai scrolling ka duba ina ka rubuta name, ka duba ana aka ce name. Har yanzu yana bearing
what yana bearing sunan button ɗin. So sai mu canja suna sai mu mai da shi btn click me. Now na bashi suna btn click me. Now ina aiki ne da what? Ina aiki ne da design sannan kuma ina aiki da properties. Na ƙarshe shine coding environment. So idan kana so ka shiga code environment da ka yi double clicking ne akan object da kake so duk lokacin da aka danna zai baka dama wato yayi performing wani event. So sai mu double clicking akan button ɗin. So akwai private sub da kuma end sub. Make sure that ka yana blinking tsakanin private sub and end sub na btn click me wato na button da kake so a yi clicking. Ka tabbata cewa ka yana tsakanin private sub na btn click me zuwa end sub nashi. So dan creating program a displaying hello world. So da mu ce msg box msg box misali msg box then we type hello world for instance. Now sai kai clicking ka duba babu error anan sai kai running programs naka. Anan akwai inda ake dannawa sai ka danna. Anan program naka zai executing sai ka duba anan yace click me. Idan kai clicking zaka zo ka gan cewa yayi display message maka hello world. To duk abin da kake so zaka yi shi anan. It depend abin da kake so ka saka. So wani yake aiki da message ɗin da misali ko ya creating login page yana da matsalan maybe idan akwai error saboda mutane da suke aiki da software ka ya gano cewa wannan wajen error zaka yi aiki da message board ba lalle bane sai akan hello world. Misali ko Hausa ma zaka iya sa shi anan duka yaren. Bar salamu alaikum misali mu ce salamu alaikum ko mu ce assalam. Muka ce assalam misali sai mu ce okay now let's run the programs. So ka gani idan kai clicking zai baka me assalam. To duk program da kai initializing nasa yi maka abin da kake so duk shine zai maka. So yana da kyau ka san me ake aiki da message box yadda idan duk lokacin da kake da program da ya shafi kamar login page ko kuma submission da wasu abubuwan da zai baka message domin duk mutumin da yake aiki da software ya baka sako ya gan cewa yana abun daidai saboda communication yana passing through. To a takaice dai shine nan ɗakin shine Visual Basic in ka lura akwai abubuwa da dama za mu fara yi ɗaɗɗaya bayan ɗaɗɗaya inda za mu fara developing softwares amma yana da kyau mu san yaya abun da Visual Basic yake so abun da Visual Basic baya so. So in kuka duba nan ƙasan nan akwai output inda communication error yake fitowa duk lokacin da aka samu errors duka a nan yake fitowa domin yayi communication. Sai sa shi Visual Basic yana da techniques na wajen magana tare da kai mai aiki da shi. Duk lokacin da akwai error shi baya ɓoyewa zai gaya maka kuma ka gane abin da ya gane zai iya gaya maka how many errors kake da shi da dai sauransu. So idan muka shiga kan yadda ake developing ɗayan bayan ɗaya zaka so ka gane yadda ɗakin yake amma a yanzu wannan shine Visual Basic. A nan shine coding environment da muke magana akai sannan kuma akwai form design. Akwai bambancin form design akwai kuma bambancin code design. Wannan shine ake design environment wannan kuma form design inda kake designing kuma nan back end nashi wajen coding kenan inda ake yi. So a takaice dai shine yadda program yake. So za mu fara yi dai inda za mu fara gano cewa what are the character set, how to declare variables, what are data types kamar yadda na magana akai a takaice. So a gurguje dai ina nuna muku ne ɗakin yadda yake inda za mu fara developing software. Da haka mu je kan aji namu na uku wanda za mu shigo kai tsaye mu ga yadda ake aiki menene character set ɗin ya ake aiki da character set na Visual Basic da dai sauransu. Da haka bisalam.